Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu bibiyan wannan channel ta mai gani da kai TV, barkanku da barkanku da haka. Kamar da kuke gani, wato wannan yau na zo muku da wasu kayatattun fina-finai guda biyu. Wato wannan fina-finai guda biyu, fina-finai da kuke ganin tallan su, wanda kuma na san da yawa mafi yawa daga cikin ku sun kago wato da su samu su kalle su, saboda duka wanda ya ga tallan su ya ga cewa fina-finai ne wanda suke da kyau sosai. Sannan kuma fina-finai ne wanda za su yi faɗa sosai. Wato idan kana buƙatar wayannan fina-finai, wato ka bi mu daga farko a ƙarshen na bidiyo domin ka ji yadda za ka samu su. Duk da cewa dai hanyar za ka same su ba ta hanya ce mai sauƙi ba, da dama suna zuwa a YouTube su yi sacin wato na fina-finai, amma kuma su kawo ba su samun su, su rasa nan da samun su. Wato saboda haka ne muka tanadar muku wato wata hanya mai suna tsari na VIP. Tsari na VIP shine tsari na group wanda ake biyan kuɗi daga cikin shi, wanda duk wata kana biyan kuɗi, wanda duk ranar da aka saki wani sabon fim a ranar za ka same shi wato a cikin wannan group ɗin namu na VIP. Wannan group da muke cewa na VIP akwai fina-finai da dama wanda idan yau ne ka shiga cikin group ɗin, to idan ka shiga za ka same su, za ka iya ganin su, za ka iya saukewa, za ka iya kallo a cikin wayanka ba tare da ka je ka saka makullan sirri ko kuma ka ajiye YouTube ba. To idan haka, ga wanda ke da bukata, ga wanda yake son ya shiga wato wannan tsari namu na VIP, za mu ajiye lamba a cikin wannan bidiyo. Idan muka ajiye lamba a cikin wannan bidiyo, ga mai bukata zai iya ɗauka mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram domin samun ƙarin jawabi da ta yanda za mu haɗa masa, ta yanda zai tura kuɗi a kowane ƙasa ne yake. Da akwai yadda za ka tura kuɗi, wato da zarar ka tura mana kuɗin za a saka ka wato a cikin group ɗin wato na VIP, inda kai ma za kana samun fina-finai kana kallo kana saukewa ba tare da ka sha wahala ko kuma ka je YouTube ba, ko kuma ka je ka saka makullin sirri ko kuma wani abu ba. To roƙon da nake muku dai, kar ku mance da alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen dagewa domin kawo muku wato sababbin fina-finai a koda yaushe. Sannan kar ku manta wayannan fina-finai guda biyu, kar ku bari a baku labari, domin fina-finai ne waɗanda suke ƙayatattu kuma sababbi ne, sababbin fitowa ne insha Allah. Idan dai kun shirya, to hanya a buɗe take ga duka mai bukata. Lambar nan ta cikin wato wannan bidiyo ita ce za ka ɗauka ka yi mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram. Idan baka WhatsApp, za ka azata Telegram, zai kawo magana a Telegram. Idan kuma kana Telegram kuma kana WhatsApp, duka inda ka yi mana magana insha Allah normal ne, za ka samu ƙarin jawabi, saboda akwai masu cewa su suna nesa ne ba san taya su tura kuɗin ba. To idan dai har idan dai ka ɗauki lambar ta mu insha Allah ka yi magana da mu, to za a samu maka ta yanda za ka tura kuɗin, kai ma ka yi kallo ka sauke a cikin wayarka tare da ka saka makullin sirri.